idan ka san kana sai da data ko kuma kana yawan sa data a wayanka, so wannan bidiyon naka ne. So bidiyon nan na kawo mana wani application mai sauki wanda zaka sai datan ka cikin kwanciyar hankali, ba network problem, kuɗi maganan makalewa ma babu, kuma zaka siye shi a low price, wato cheapest. So don haka ka biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan na nuna muku wannan application ɗin, kuma zan nuna muku yaya za ka yi rijistar wannan application ɗin na data, wato Zamasop data application. So don haka ka biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan, amma ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa idan yau ka fara zuwa tashan nan. In kuma ka daɗe kana zuwa ka manta baka danna ba, shi ma mun baka dama ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar like, sannan ka danna share domin wasu ma su gani su amfana. So don haka ku biyo mu ga ya za ka yi rijistar wannan application na Zamasop data. So farko za ka kunna datan ka. So bayan ka kunna sai ka shiga wajen application ɗinka, sai ka duba shi. So ga na wannan Zamasop, amma in baka da shi za ka shiga Play Store, sannan ka yi downloading ɗin shi, ko kuma ka shiga link ɗin da na ajiye a description, ka bi direct za ka yi download na application ɗin, sannan ka yi register shi, sannan ka yi amfani da referral code ɗin da na sa a ƙasan description wajen yin register. So bari ba tare da bata lokaci, bari mu shiga application ɗin mu fara register. So gashi nan yana loading. So gashi nan ya gama loading. So nan wajen da aka yi sign in ne ga wanda suka yi register kenan, ga wajen da aka sa username ɗinka, ga wajen da aka sa password ɗinka. So in kuma baka yi register ba, za ka shiga wajen da aka sa don't have account nan kenan. So sai mu shiga, sai mu danna shi ba mu da account, sai mu yi register, shigar da details ɗinmu. So gashi nan ya buɗe, nan za mu sa full name ɗinmu, sai username ɗin da za ka dinga amfani da shi. Misali na shi ne Abba Small. So sai ka nan sai ka sa password ɗin da za ka dinga amfani da shi ma, kuma sai ka yi confirming password ɗin naka. Nan wajen in bai nuna ma good ɗin nan ba, za ka danna shi sai ka sa ya zama good ɗin, sai ka danna sign up. So gashi nan mun danna sign up. So in ka danna sign up, so za ka yi register kenan. So ni da rike already na yi register shi, ya samu already, email has already been used, an yi amfani da shi. So kai tsaye zan shiga wajen da aka sa already a member nan ƙasa kenan. So a nan inda aka sa username, zan sa username ɗina da na yi register da shi a Abasmall, da na sa password ɗin da na ke amfani da shi, sai na danna sign in. So gashi nan wallet ɗina ya buɗe. So ga abubuwan da ke cikin wannan application. So a nan za ka ga farko inda aka sa fund wallet. Misali inda aka yi funding ɗin wallet ɗinka, sai ka danna fund wallet. In ka danna fund wallet, akwai method guda uku da aka iya sa kuɗi ta wannan wallet ɗin. Na farko akwai automated transfer, akwai ATM card payment, akwai kuma bank deposit. So duk kowanne ka ba za ka iya sa kuɗi a ciki. Automatic bank transfer shi in ka shige shi, za su baka account number da aka yi transfer da shi. So kun ga sun baka account kusan guda biyu, akwai na Sterling Bank, akwai kuma na Wema Bank. So duk wanda ka yi amfani da shi za ka iya funding ɗin wallet ɗinka. So ga sunan account ɗin naka, kuma ga sunan ga account number ɗinka na Sterling Bank. Na Wema Bank ga sunan account ɗin naka, ga number account ɗin naka. So bayan ka ɗau wanda za ka ɗauka ka yi amfani da shi, duk wanda ka yi amfani da shi lafiya lau zai yi. So sai ka fita, bari mu je mu duba sauran magana. Shi kuma wannan ATM card payment, in ka shige shi za ka yi amfani da ATM ɗinka, ka sa deposit amount ɗinka, misali da ka sa 10,000, sai ka danna make payment. So zai shigar da kai wajen da za ka shigar da details ɗin ATM ɗin naka, sai su cire kuɗin direct da ATM na bankinka. So wannan kenan. So bayan wannan kuma na ƙarshen kuma akwai bank deposit. Shi kuma ta account ɗin
admin wato mai application din zaka mai transfer sai confirming sai ya turo ma kudin ka ta cikin wallet ɗinka. Su ma wannan duk safe ne, ba wani matsala insha Allah. So duk wanda ka bi zaka iya sa kuɗi ta wallet ɗinka. So bayan ka sa kuɗi ta wallet ɗinka anan zaka ga available balance ɗinka saman nan, sannan kuma nan ƙasa referral bonus ɗin kan kai referring da wani. So wannan shine na saman nan shine referral link ɗinka. So zaka yi amfani da wannan sai ka tura ma wani zai iya referring da kai. So duk wanda zai register zan sa link ɗin a ƙasan description sai ya amfani da shi sai ya sign up da shi, saboda shi ma referral ɗin yana da matuƙar amfani, kai amfani da shi. So nan ƙasan ga wajen airtime za ka sa kati bayan ka yi funding ɗin wallet ɗin naka. So in ka shigo ya kai ka sai ka zaɓa network ɗin da kake so ka sa kuɗi, ka sa numban waya a nan misali. Bayan ka sa numban waya sai ka zo ka sa how much za ka sa airtime ɗin, na 1000 za ka sa ko na 10,000 ko na naira 100. So sai ka sa security pin ɗinka, wannan kowa zai creating ɗin nashi, wannan secret ne na transaction pin kenan kamar password haka. So bayan ka cike wannan sai ka sa make payment. Wannan kuma za ka sai data, nan ma za ka shige shi. So sai ka yi choosing ɗin network ɗin da kake so ka sama data gashi nan. Sai ka zaɓa na nawa kake so ka sa 500 MB ko kuma 1 gig ko kuma 2 gig gashi nan dai gaba ɗaya. So bayan wannan kuma sai ka sa number wayan da kake so ka sa ma datan, misali number wayan da kake so ka sa ma datan. Bayan ka sa number sai ka sa security pin ɗinka. Bayan ka sa security pin ɗinka sai ka sa make payment. So kai tsaye datan ka za ta shigo wayanka ko kuma wayan da kake so ka tura mawa. So gashi akwai cable TV, su DSTV, su wane ne, su StarTimes da su wane, duk wasu payment na TV, GoTV, DSTV, StarTimes duk zaka iya payment ɗinsu da subscribing ɗinsu ta wannan application ɗin. Zaka iya pay bills na NEPA, na ruwa, na wane, duk wani bills da ake payment duk zaka iya. Buy e-pins kamar su WAEC, NECO duk zaka iya siya pin ɗin ta wannan application ɗin. So kun ga abubuwan da application ɗin na yake da su suna da yawa, sannan kuma a matsakaitan kuɗi wanda ba sai ka takura ba, kuma da kwanciyar hankali na tunanin kakka asaran kuɗinka ta ciki. Sannan kuma in kana da wani issue misali za ka iya contacting ɗin admin ta wajen WhatsApp ɗin nan kenan. So in ka danna shi za ka iya chatting da admin. So yana da kyau ka fara amfani da application ɗin nan. Sannan kuma a nan sama misali in za ka mai da shi dark mode, misali in haske yayi yawa za ka iya danna wajen nan ya koma night mode, kaga ya ƙara duhu kenan saboda ka yi affecting ɗin idonka. So kun ga da a cikin wannan application ɗin kenan. Su wanda ba su fara kasuwancin data ba daga yau za su fara, kuma za su samu kuɗi da shi, za su samu alkhairi. Ba wannan application ya taimaka musu, mu ma ya taimake mu masu sa data. Mun samu hanyar da mu dinga sa data a sauwaƙe ba sai mun dinga asaran kuɗin mu ba. So daga yanzu kana gama kallon bidiyon nan ka shiga kai downloading application ɗin nan, ka fara harkar datan ka domin samun 'yan canjin ka wanda za ka kashe yau da gobe. So mun gode, kar ku manta da wannan tasha ku danna mata subscribe, sannan ku danna alamar likes da alamar ƙararrawa. Mun gode.